Yau take ranar Hausa ta duniya, inda muka zagaya muka ji ra'ayoyin masu sauraronmu. Assalamu alaikum, sunana Nura Adam Sa'id, shugaban kamfanin Adnur Production. Ina wa ɗaukacin al'ummar mu Hausawa na duniya baki ɗaya murnar zagayowar ranar Hausa ta duniya. To gaskiya ina farin ciki da wannan rana, kuma ina ƙara jan hankali ga 'yan uwa na Hausawa da mu riƙe yarenmu, kuma a ko'ina muke mu yi alfahari da yarenmu. Duba da wasu zaka ga ko a irin magana kai bahaushe ne ni bahaushe ne, sai kai turanci wai kai irin burge wannan, kuma kowane ƙabila suna alfahari da yarensu. Zaka ga kai bahaushe ne ni bahaushe ne, amma me ba za ka yi abin, duk maganar da za ka yi dole da yarenka shine za a fi fahimtar ka fiye da yadda za ka yi da turanci. Zaka ga ko irin posting ne a irin Facebook da sauran shafuka, zaka ga cewa mutanenmu suna yin wai don su burge wasu ne, kuma sai ka ga saƙon da suke so su aika su isar, saƙon baya zuwa. Zaka ga yawan mabiyansu ma Hausawa ne, amma me ba za su yi rubutu da Hausa ba. Idan ka bibi shafukansu zaka ga cewa yawanci idan suka yi posting da Hausa sun fi samun mabiya, domin mu an fi fahimta. So ina dai kira dai ga 'yan uwanmu a ko'ina muke a duniya, mu yi alfahari da Hausa, ka yi alfahari da yarenka, kuma ka kasance kana irin a maganganunka haka kana ɗan tsarma Hausa, domin da yawa yanzu mutane ba sa irin tuna irin karin magana da sauransu. Yara na yanzu zaka ga ba sa tasowa da irin kamar tatsuniyoyi da ake yi, kuma irin tatsuniyoyin nan zaka ga akwai darasi a ciki, akwai darasa da ake samu a ciki. Zaka ga yanzu ka tara yara ma ba ko lalle ne yaro ya baka irin tatsuniya cikakkiya guda 3 ba, amma inda labari irin na su fina-finai ne zaka ga an baka. So karin maganar da zan yi sai dai ce komai nisan gari ai akwai wani a gabansa. Sai kuma aka ce na san arna, sai kuma in ka ji an ce a wasa kaifi. Godiya nake, ina muku fatan alkhairi. Na gode kwarai da gaske. Abin da Allah ya yi